Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. Da farko za mu je kai tsaye gabatar da tutorial kamar yadda muka fidda simfuri a farkon wannan bidiyon. A yayin yin wannan tutorial zan ba mu haƙuri, na sani cewa da iwan akwai ihu ko kuma wasu surutai da za a ji na yara. Akwai wata yarinya mara ji a gidanmu, so bare iyo in hana ta surutu ko magana ba, amma na sani zai wahala a gama tutorial din ba tare da ta dame mu da iface ba. So na farko za mu je kai tsaye ga buɗe Pixellab na wayan mu kamar yadda yake a nan wajen. Yayin buɗe Pixellab, bayan mun buɗe zai tambaye mu, za mu taɓa cancel. Nan wajen shine wajen da za mu yi selecting na wato size da muke da bukatan yin tutorial din. So za mu goge wannan rubutun ta hanyar taɓa A din nan ta ƙasa da kuma taɓa delete. So bayan mun gama za mu zo daga nan za mu yi selecting background ta hanyar taɓa wannan abun. Daga nan akwai kalo, zan yi selecting kalo wanda shine zai bani dama da dan zaɓi background da dan sa ko kuma kalo da dan sa a wannan background din. So na taɓa kalo din, daga nan akwai kalo, akwai gradient. In mun lura za mu ga daga ƙasa yanzu yana kan gradient, so za mu taɓa kalo. Daga nan akwai kaloli wanda zan yi aiki da su. Wannan kala mai siffar ja ita ce wanda za mu yi aiki da ita. Domin ganowa actual color za mu taɓa plus, za mu taɓa wannan pencil, wannan shine zai nuna mana sunan kalar. Za ku iya kwafan wannan suna kusa a nan wajen. Kuna taba oke shine zai biyarin ko kuma za ta yi biyarin kamar yadda yake ana. So wannan kenan. Daga nan kasan nan zamu zo nan wajen trapezoid din nan zamu yi selecting nan, zamu taba sharps domin ya fidda mana sharp da zamu yi aiki da shi. Na taba sharp. So daga nan zan yi selecting, zan canza sharps din ta hanyar taba wannan abin da taba wannan rabin wato o din nan ko kuma rabin wannan cycle din wanda shine zamu yi aiki da shi. Gashi nayi selecting din shi, zan yi expanding din shi da hannuna ta yanda zai cika screen din kamar yadda muke gani. So bari na ƙara expanding din shi, zan bar shi zuwa haka. Zan taba good, zan zo daga nan wajen zan taba wannan abun nan, zan taba shi, zan sa kwado wa wannan abun gudun taba shi bisa kuskure. So bayan mun kammala da wannan, daga nan za mu zo akwai wasu ɗan icons da za mu gani. So zan zo zan yi importing din su. Wannan icons ɗin hotuna ne, so zan ba da link din su a wajen comment da description na wannan bidiyon. Link din zai hada da su wannan hotunan na icon din da kuma font da za mu yi aiki da shi da dukkan wasu abubuwan da ake da bukata. Za mu hada link, za mu hada su duk a ciki, za mu ba da link din su. So zan yi importing na shi gallery. So shi nan na yi importing din shi, na kawo shi. So daga nan zan rage girman shi kamar yadda yake haka. Zan kuma canja mushi kala. Already na taba project din ko kuma na taba wannan hoton da na kawo kamar yadda muke ganin shi haka. So zan duba daga nan akwai kalo, gashi a nan wajen kalo. Wannan kenan zan enable din shi, zan taba shi sai na kunna shi. Wannan na kunna shi ne zai canja mun kalarsa. So zan duba daga nan zan mai da shi white kalo kamar yadda muke gani a nan. So zan taba alaman good. Daga nan zan zo zan rage quality shi, zan kai shi zuwa 60 misali, ko in 60 bai ba zan iya kara. So zan bar shi zuwa 60. So bayan na gama zan yi copy din shi, zan dawo da shi ƙasa kamar yadda yake a nan haka. Zan ƙara copy din shi, zan kawo shi nan gaban nan. Sorry, sama zan yi copy again, shi ma zan kawo shi nan. Zan ƙara yin copy, zan sa shi a nan wajen. Zan ƙara copy, zan sa shi a nan. So bayan na kammala, daga nan zan zo ni nan wajen, zan zo zan taɓa wannan abun still. Wannan duran sa musu kwado saboda gudun taɓa su ko bisa. So wannan yake nuna cewa ko da na taba su bisa kuskure ba abin da zai faru. So bayan an kammala, daga nan zan yi importing na wani hoto da na sa, wato da na sa hoton gashi a nan wajen, hoton yaji. So zan rage size din shi ta hanyar taba wannan -1 din gashi a nan wajen. So zan daidaita shi haka, zan taba wannan, zan rage girman shi, zan sa shi a matsayin O kamar yadda muke gani. So cycle yake. So bayan na kammala zan taba good, wanda shine zai kawo shi nan wajen. So daga nan zan daidaita shi zuwa tsakiya kamar yadda ne hakan nan. So still zan zo daga nan zan duba akwai shadow, ga shadow a nan wajen. Zan yi enable na shadow
so na enable na shadow zan bar shi haka. So daga nan zan zo zan taba wannan abun shi ma zan samar kwado. So wannan kenan. So sai rubutu da zamu rubuta nan wajen zamu taba zamu taba text ko new text, zamu taba edit, zamu deleting wannan. So daga nan zamu rubuta religious, so zan taba ok. Zan dawo da rubutun tsakiya, zan ƙara girman shi zuwa size ɗin da nake so. So zan canza rubutun shi. Wajen canza rubutun ban yi amfani da font na asali na Pixellab da shi ne aiki. Na taba font kuma yadda yake haka. So zan duba da ƙasan nan, sorry, bari duba mana font din nan. Okay, so wannan font din ne, wannan alu srj, to shine na taba ok. Zan dan yi expanding din shi ta hanyar samun spacing, ga spacing anan zan samu spacing 10. Okay, so zan dawo da shi tsakiya ta hanyar amfani da wato relative positive, zan mai da shi ya dawo tsakiya. So zan taba wannan abun shi ma dan samar kwado. So daga nan za mu sa wannan checks din, mun yi add new text ne. Wasu suna yin complaint cewa abin yana sauri, so amma in ba saurin aka yi ba rubutun a bidiyon zai tsayi. So zan yi new text, na yi add new text, zan yi editing, zan yi deleting wannan, zan rubuta check-in. So zan yi ok. So zan ƙara girmansa shi ma. So daga nan zan zo zan duba ab wato font a nan wajen, zan yi selecting ab font. So wannan font na yi wa aiki da wani font ne, zan ba da link din shi a wajen comment. So shi na sa shi a nan wajen. Shi ma dan zo daga nan zan yi selecting spacing a nan, sorry, zan yi expanding na spacing, zan samu zuwa 10 shi ma. So wannan kenan. So an gama. Shi ma zan zo daga nan zan samar wannan kwaɗon. So zan ƙara zuwa, zan taɓa wannan abun, zan ƙara taɓa text, zan yi editor ko zan yi adding text, zan yi editing, zan yi deleting na wannan. Zan rubuta misali up to 50%. Okay, sorry, save na sakon, save up to 50%. So zan taba ok. Zan rage girman wannan rubutun na save up to, zan dawo da shi musamman ko zuwa 25 haka. So daga nan zan zo ne zan duba background, zan yi enable na background. Zan zo daga nan zan ƙara faɗin shi kaɗan, zan zo daga nan ma zan ƙara tsayin sa kaɗan. So zan duba da ƙasa akwai radius, zan samu radius zuwa 10. Wannan kenan, sorry, zan dawo da shi tsakiya. Zan duba av wato font ga shi anan, ga ab, zan taba ab font. So daga nan zan yi selecting na wannan blogger sans blood din, zan sai shi, zan taba ok. Ga shi ya canju. Zan koma wajen background din nan, zan sa wa kalan, zan samu shi ja irin na background kamar yadda yake a nan wajen. So sorry, zan samu fari. Na samu shi fari, zan canja kalar rubutun cikin, zan duba kalo, zan canja, zan samu rain kamar yadda yake a nan wajen, wanda shine zai fidda simfurin rubutun. So bayan mun kammala da wannan zan ƙara yin add new text kamar yadda yake a nan. Zan taba edit, zan rubuta me za a rubuta? Za a rubuta order now.
so shi ma zan mai da shi babban rubutu, dan taba ok, an dawo da shi kasan nan haka. So zan rage size ɗinsa, shi ma zan mai da shi ko zuwa 30 ma ko, sorry, zan canja kalansa, zan sama ja kamar yadda muke gani. Zan ƙara girman rubutun ta hanyar taba ab wato font, zan samar wannan block san ɗin domin ya ƙara girma. So bayan mun kammala da wannan, za mu dawo daga nan, za mu yi add new text, za mu yi editing, za mu rubuta misali za mu shigar da number wayan da misali za a iya tuntuɓa, sorry, misali wani shine number wayan na wanda suke kasuwancin na abin. So za mu zo daga nan, za mu rage girman rubutun, bari mu bai shi zuwa 30. Za mu samar kalo, shi ma za mu samar sa blogasan. Za mu dan yi amfani da wannan position mu dan hatsar da shi kamar yadda yake ana. So da ƙasa za mu sa social media handles wanda za a iya tuntuɓa, shi ma dan yi importing wannan, shi ma yana cikin wannan hoton da na ce za mu bayar ko kuma wannan da za mu bayar. So bari sorry ga shanan. So zan yi mun ga yana da background, wato background din shi ja ne. So zan duba daga nan, zan duba hankali, zan duba akwai erezo kalo ga shanan wajen, erezo kalo ga shanan wannan wanda nake taba wannan. Zan yi enable din shi, na enable din shi za ga yayi dedicating na background din ya cire. Zan taba good. So daga nan zan dawo, zan duba kalo, ga kalo anan, zan yi enable kalo, zan samu shi kalan, misali zan iya samun kalan background din na wannan jan, shi na sashi anan, zan janyo shi kasa. So daga nan shi ma zan rage girman sa, sorry, zan rage girman shi haka, sorry dai. So zan rage, zan dawo da shi kasan number wayan in case. So a kasan nan zan rubuta sunan misali platform da za a iya samun mu, ko kuma sunan Facebook page mu, ko Twitter account din mu, ko Gmail. So zan yi editing, zan rubuta misali zan iya sa arewatic, sai na yi ok, zan zo da shi kasa, zan rage size na rubutun, ko bari in bar shi a 30 din, tunda na sa shi a 30. Zan zo duba ab font nan, zan yi selecting wannan Algeria sans din, zan sa shi, zan taba ok, zan taba b, wannan b din zan taba ta, zan taba b, wato ya zama cewa yana da kauri rubutun. Zan canza mar kala zuwa ja kamar yadda muke gani. So daga nan zan zo ne, akwai spacing, zan samu da spacing, barin bashi zuwa 12 ɗin. So barin dan mammatso da su gaba daya, sorry. So daga nan wajen wayannan za mu ga cewa sun dan kusan saji da wannan ada-adan na background din. So daga nan zan zo, zan duba, zan taba jikin background din kamar haka, wanda shine zai batar da komai. Zan zo daga nan, zan taba wannan abun wajen da muka yi importing na sharp. Zan duba akwai sticker, zan yi selecting sticker. So na yi selecting sticker, wannan zai fito wannan abun. So daga nan zan taba wannan wato pencil din, zan taba shi, zan yi doubling kamar yadda yake haka. So zan janyo wannan, zan yi expanding ɗinta haka. So wannan ma zan janyo ta, wannan expanding ɗinta haka.
so zan taɓa wannan abun, zan dawo da su ƙasa, su dawo ƙasan wannan checkings din da religious din. So haka za mu bai shi. So wannan shine hanyar da ake bi wajen kirkiran ire-iren wa'annan sticker, kuma mun yi ne a mazannin koyarwa ta yadda zaka iya expanding na tunaninka, ka iya kakkara wasu abubuwan da bamu kara ba. So anan dai zamu dakata, ka da amanta ka kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba fahimta ba ana iya tambayar mu a wajen comment box, wannan Allah ya kaddara muna da amsa zamu amsa. A kasance da mu, a taba alamar subscribing da kuma taba kararrawa domin ba mu kwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaka da ilmantarwa da faɗakarwa. Sai mu haɗa wani tutorial.